Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A gurguje duk wani ɗan Najeriya mai son na ƙasar shi, mai kishin Najeriya, ga wata sanarwa a gurguje. Da Allah wannan tuta shine tutar Russia. Muna so mutum ka nemi wannan tuta, mu ɗaga wannan tuta ko mu sa shi a gabanmu mu yi bidiyo da shugaban ƙasan Russia da sound ba a national anthem nashi mu yi amfani da shi don sanar musu da halin da muke ciki. Wannan shine mafita. An ce in muka yi haka za a kawo mana agaji na gaggawa, kuma da Allah duk wanda zai yi magana tunda ba sa jin Hausa za mu rubuta shi da yaren Turanci, mu rubuta bukatunmu da matsalolinmu da abubuwan da muke so su yi mana, saboda wayannan mutanen da ke shugabancinmu wallahi tallahi ba za su ji ba. Duk wani abin da za mu yi ba za su ji ba, ƙarshe